الله أكبر الله أكبر. يا جماعة كما يدعو كساني دوما لمن دا زاكو سويا حونا يتايا يأيوا أزيانا كما يدر الله سبحانه وتعالى زامو سيدة بدوا أزي أما duk fitilunan da kuke gani a daji ne muke yanzu ba a gari muke ba kuma ga hadari ya taso ya zama wajibi mu tausayawa bayin Allah gobe in Allah ya so ya yarda tun da sassafe za a ci gaba da karatu karatun da in Allah ya so ya yarda waɗannan manyan shehunan ba ku ce Allahu Akbar waɗannan manyan shehunan malamai in Allah ya so ya yarda za su dasa karatu gobe insha Allah muna da mata a nan muna da yara akwai dattawa sannan ku mutane ne masu da'a haka ne ko ba haka ba ne ku ce Allahu Akbar يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم كن يدعى كوبا كيبا كن يدعى كوبا كيبا تو منا روكوان الله سبحانه وتعالى يمكو على بركة آمين سنة إنا سن كتغى بدا الدعاء وطن دا سكا تيما كاوانا وعزية بطا تن دا كان غمنا تن جهر كسنا irin gudunmawar da suka bada da manyan-manyan masu arziki da manyan-manyan ainihin ma'aikata tun daga kan chief of staff da ainihin head of service da sauran manyan ma'aikata da suka yi jagorancin shirin wannan wa'azi muna son don Allah ku sanya su a cikin addu'a Allah ya musu sakayya da alkhairi sannan ku ba mu haɗin kai in Allah ya kai mu gobe a zocin da sassafe da wannan waɗannan kalmomi shugaba ma sai gobe ku ce Allahu Akbar Allahu Akbar subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh insha Allah Allah ya kai mu gida lafiya takwas muna nan Allah da in ba ruwa ya hada mu ba eh